best promoter. He's the haters' worst nightmare. Don't forget who played it first. It's none other than even the government agrees. He's a dangerous DJ.
Manya rojong fon ngom, manya rojong fon ngom, manya rojong fon ngom, manya rojong fon ngom.
shi abun gul haro kunta kayyal gunta hurba ya wanna da shi abun gul baro kunta kyamma kyabun waka ficin dum karacon tufuru gwada mo ista kayyal gunta timo chambet na da shi abun gul haro ista kayyal gunta timo chambet na da shi abun gul haro ista Yeah.
ta yi fada da Allah mai girma wanda yake cikin musayawa yafi wanda ke cikin duniya girma mugaye suna ta gudu ba wanda yake koransu ajile kuma suna nan daram kamar dutsen sihiyona yesu kai da kariya yesu ne madogaranmu wane ne
mwar no amanda wule kaske no ya gwanna ta na gwandaran cha suma jiman din ho ya dushinga tawlo gwatuba ta to ta jiman din ni ya sasal me asumne din salawa Bezapa Kesu, Bezapa Kesu, Ubangi
ashe ni zan baka zuciya ta ubangiji na ni zan mi ka ciki na ashe ni zan mi ka ciki na hada yara yayye ni zare rawaka ashe ni zare rawaka da bolo da garaya rawan gargajiyan garin mu wa ubangiji na Allah mai girma kaunar ka ba misali na ruwa Allah Allah mai girma kaunar ka da bandana mutane Now we meet you to come in.
fi mana ta san san ne mare ya kwab gam ka san san ne mare ya kwab gam ka san san ne mare ya fi mana ku wam ne mare bi ga mana ku wam ne mare ko cha kwane ku wam galwana ya kwan mata wul tu da ci kwadi da mi ko cha kwane ku wam ne wada ya kwan mata wul tu da ci kwadi wa ni Aku ngekang sembarangan.
wan kuma wan albashi da dim ne gefti ne wan kuma ya albashi wa dim ne kwata ne ya wan kuma ya albashi wa dim ne ludi kirmishi ya bane ga yal kwata ke a kuma kanga ya wan kuma ta albashi ne ha ya hali na ta di kwon ne gai ka su kun kuma wa di kwon do gai ya hali na ku mun to cha ga ne kirmiso kirmishi ya bane ga yal kwata in ta kuma son ya Yeah.
Wanda ya ce tuwo da kai ai
wake mesu mu wangil shil kodo mini ate barna mu wake mu ba don ti tay gayur gachi mini ya da kom ti tay gayur gachi ya na kom ti tay gayur gachi mini ya da kom ti tay shil ni gudu ya na kom ti tay shil shi jom mini ate barna mu wake yinde barna mu wake mini ya ya gudu wanan ti na fa go wul to angade dadi ya boy na ngada wona ne gide kure was mini ama ya boy na markam wona ne kam ga kure was mini ya fi changa mun wake zangin har ya shire tin mini odi mulmulyo shiratin mini odi mulmulyo shiratin do mini ina yes mun ga mis jom ina yes mun ga mis jom mini changir serso ya batto angabe changir mando ya batto angabe chafine dulug naro kai chafine dulug naro nadak domine a sen naro a manam sen naro nadak domine sen naro a manam sen naro nadak domine sen naro a manam sen naro nadak domine Yeah.
I'm not
Come on.
Mariamu Let's go.
none other than even the government agrees. He's a dangerous DJ.
kapine wanda ne yesu wa di galgalo garin kin har ya wa di galgala wannan shi ma ta kai gami dan kero gobe Amar de Zare.
Yala ya baro gatas wo, agwanda
Manyar, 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 cokro mani, ah, aha.
agaye to Yeah, I'm gonna
ni chantan kriye dan kya kon ga fiwa ya ni ga wala ku janje mi to fi chala sar won chakal ni golla won tu won chakal ni golla ya fi to ye wal jaba le ko kon fiir ni gonan le ma ta riga ti gami kriye dan kya kon ma ga fiwa ya ni ga wala ku janje mi to fi chala sar Chagin in the Gustin, Kauru Tuna, or if you will go to bar, Kitty Gopin and Akirkan, Kitty Gopin, I'm your bonani, Griad and Kupanga Fiwa, Yanero, a lap to change of you, Fitcher Lazar, Wanchangal Lenegola, Wanchangal Lenegola, Yafito, you will to bar, Lay Gopin Matin Liberan, Lay Mata regarding me, Tong Griad and Kapanga Fiwa. Change your trophy, Chalazar. What you're feeling was Casua. Yafi to you went to bar. Casua whipping the Korean. Casua whipping the boom and the going to the end. And you're one of the few. Yanero will have to change your trophy, Chalazar. But it was a day that I don't know if you are. We say, I wave and I don't know if you are. Yeah.
I want to
Yeah.
haba yarinya kin cuce nyo haba yarinya kin cuce nyo haba yarinya kin cuce nyo yanuwa masubi salamu alaikum ga wani labari da zai ba ku wata rana ina kauye na I do it.
Of Manchin Carmen.